rasi ɗan gidan manzan Allah. Shugaba Ibrahimu, yes, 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 kaulayi shugaba Ibrahimu, yes, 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 kaulayi dirina. Shugaba Ibrahimu, yes, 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 kaulayi dirina. Shi ya dau duka nauyinmu, za shi ja mu shiga kai mu har gaban manzan Allah. Ya imam muni naka, namu ne kai ba shaka, ga mutum dum alararka. Shehu ba mu kuyo danka, shan suke warke.